kan kudai bari dan baku dan guntun labarin abin da ya faru. Ina zama na sai wani baba ya zo ya ce, shugaba? Na ce na'am. Ya ce VE kuta? Na ce na'am. Ya ce shamakaci? Na ce shamata. Sai ya ce yauwa ba wannan ba. Abu ɗaya ne da yake damunsa ya zo shi ma ya samu ansa. Sai na ce to ina saurara. Me baban nan zai faɗa? Ya ce wai in faɗa masa sirrin abin da nake yi. Da nakan shiga zaure duk wata tambaya da aka tambaye ni nakan ba da ansa. Gaba gadi ba fargaba. Sai na ce to baba, na ji. It will cost you something but little not much. Ka san yanzu ana kira na rat billions. Apart from shugaba da ake kira na ya ce haka ne ya tuna. Sai na ce to abu ɗaya nake so da kai shine kamun nan in faɗa maka sai ka kawo 100k. Baba da ya ji 100k ya ce a abu ne mai sauki. Me zai faru? Yana tafiya duk inda ya ga irin rubutu hakan nan da ke da girma wanda akwai ke a ciki sai ya je yanka sauran ya cire ke ya aje ya cire ke hakan nan ya tara ke suka kai 100,000. A'a, ina nan kawai bayan kwana 3 sai ya zo cike da gana musgu. Na ɗauka biliyoyi dai kawo daidai ne rat billions ya cashing out. Me zan gani? Ai na ga baba yana buɗewa sai na ga ke ne kala-kala da manya da kanana har da tsoffi da jarirai depending on their sizes. Na dubi baba na ce to baba lallai ka yi aikin bautawa ƙasa da ka je ka tattaro duka ke ɗin da suke duniya ka kawo. Sai na ce amma ba wannan ba, ba ke ɗin da nake nufi ba. 100k naira 100,000, 100,000 naira. Sai baba ya dube ni ya ce ya shugaba? Na ce na'am. Ya ce ya shugaba? Na ce na'am. Sai baba ya ce to shugaba kana ji na? Na hakura. Sai na ce ka hakura? Sai ya ce eh. Na ce to don na ce kuɗi ne abin ko? Sai ya ce ta yaya ya ba da kuɗi har ma 500,000 don faɗa masa sirrin zauren shugaba. Na ce to ka gani? So ka je dai zan baka nan da shekara guda duk lokacin da ka shirya ka iya zuwa ka same ni. So bayan shekaru 10 har yau ina jiran baba bai dawo ba. Ban san ko zai dawo next year ko this year ba. A watan 10 muka yi wannan abun shekaru aru da suka wuce. Na gode.